tama tsakanin Aibo Hassan na Maradi da Zakiru Zakari na Tawa dukkan su masu rai ne kokowa ce mai matukar shawa Aibo yake da baka Aibo hankali Aibo ya kada Zakiru Zakari wayo Allah Zakiru dan nan kwanci ma ya kasa tashi wallahi dan tsananin takaici ya hakuri Zakiru wallahi dama kokowa haka ta gada Aibo ya dawo daga baya ya tada abokina yana cewa ya hakuri abokina dan uwana Aibo Hassan na Maradi ya kada Zakiru Zakari na Tawa en 28 secondes. Wallahi ba ta lokaci ba. Na Maradi. Aibo ya yi unwani da dogayen hannu wannan da Allah ya bashi tabarkalla. Gaba ɗaya ya rukunkunin Zakiru.